gwada muku iko na ubangiji akan ga abin da bai yiwuwa kuma yayi. Don Allah baba in ka dauko dutse da dutse kai haka me zai bayar? Ina zuwa in ka kawo ina zuwa in ka ina zuwa ina zuwa in ka kawo ruwa ka kawo wuta ka hada suna rayuwa kai ba za su rayu yanda kake ne amma ubangiji ya hada da ya nuna muku abun mamaki kenan abu ne wanda aka nuna muku wuta da ruwa ba sa shituwa da juna amma ubangiji ya hada muku to amma rayuwar su in ka kawo su kai dan adam to dan nace a kunna wutan nan da ya taba tashi a cikin wani ruwan sai da shi kake rayuwa tsaya ruwan da su yake rayuwa amma kuma suna iya su kashe kawai wallahi da ka da kogi wallahi akwai ashana akwai karton da itace a zo a kunna nan mun doko butar ruwa wai ga wutan ma wannan ba sai kai ba duk kowa ya rako to na gama da su to haka kai ma ruwa ba ka yi sai da shi ka yarda da ruwa ba ka yi sai da ruwa ni na yarda ai ni ba wuta bane tsaya tambaye ka ne ni ba wuta ce bane mun zan ka yi ka yarda ba ka ni ba wuta bane tambaye ka ne ni ba wuta bane tambaye ka ne ba da yi sai da ruwa yawa ba wai wuta bace kai na to na yarda to ba ka yi sai da ruwa na yarda kuma ruwan suna iya su kashe ka Ko asibiti aka ga za a ci a kara ba ruwa. tsaya ruwan suna iya su kashe ka kuma rayuwa ta ce kuma dole ne kuma sai ka yi da su ka gani ba rayuwa ka gani ba ruwa ba kuma suna kashe ka to haka wutai ita ma ba ta yi sai da wuta tana iya kashe ni ko kuma kuma ruwa na iya kashe abinda ko nake ma ni mu magana mahimmancin ruwa ne muke gaya in ka hada misali na da ruwa kayan kuskure na duniya yana rayuwa kai da na so ba ƙara ba da wani misali wanga ya ba da misali ya ce ni wuta na iya kashe ni a'a ba wuta ba cewa ne ba ka yi sai da ruwa kware ku kuma ruwan suna iya su kashe ka to shikenan ba tsaba kenan in to baka haka wutar sai in baka amsa bari in baka amsa amma kuma ruwan suna iya su kashe bari in baka amsa wannan kawai amsa a'a Ba komi sai da kun ruwa. ka huce amma kada kusa ya dawo Komi sai eh da ka ruwa. huce ma sai na kada Babu komi sai da ruwa. ya ce ni ba rayuwa sai da ruwa a matsayina na dan adam kaga wannan ja'in ba ta ni bace dan adam kenan dan haka ya ce ruwa suna iya ita ma baiwa ce ina zuwa Bare ma kuwa. yadda kake ina bawa zuwa haka ita ma baiwa ce ya hakuri A cikin hakuri muke. ya hakuri wanda hujja da ka bada yanzu kullum sai ka banka so guda na ruwa kayi wanka kai ni da malami in ne ka banka kashe guda na wuta bisa kanka ba a ganin ka a asibiti yau mutum nawa dan mi wannan ina zuwa dan mi wannan ruwan bai kashe ka ba kullum da kake watsa a jikinka dan mi bai kashe ka ba a'a tsaya ruwa ka shiga dush kai wanka yana kashe ka Allah ruwa da yawa yana kashe ka a'a yana kashe ka wallahi yana sani na rantsa Allah kun kiya wallahi yana Mutum sani zai shiga ya wanka ruwa nawa ya ya kamu kashe da mutum mura. na rantsa da Allah ruwan sama suna zuban ma mutum na rantsa Shin kai baka san kai Filisti kai baka san bannan ruwa ta hitauta ba kai baka san da wannan baka kashe ruwa sai da ruwa kullum kana wanka ka yi wanka ka ji daɗi ka yi to arwala ita ma sai da aka mata wanka ina zuwa saurara mutan ma sai da aka mata wanka nan hona kada ba ku da wata mu ba hujja ku bane muka mata wanka a kawo itace kai a kawo itace in banka musu ruwa a kunna da wuta in banka musu ruwa in basu wutan layya nawa ana ruwan sama aka ƙara ruwan bata mutu ba kuma aka ci gaba da gashi nan wurin nan Nijar ma nan an sha ruwa ana layya an kunna wuta wallahi bata sai mutu da aka ba ƙara sa mata isansu ta ƙara da tashi Allah bata mutu ba sai da aka sa isansu ta sai dai ƙara tashi wa'anda kawai dama wutar su bata tashi ba bata yi ƙarfi ba an ƙare wa shari'a sun ba da kansu wala an ƙare wuta Allah wuta ba ta rayuwa sai da ruwa kuka ce ko to ƙarya ne ita ba ta rayuwa na rantse da Allah wuta na rayuwa Ruwa idan muka sa ka ci